Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin alhini muke sanar da al'umma rasuwar mutane guda biyu a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Wanda a cikin wannan watan azumi masana'antar Kannywood mun samu rashin mutane uku kenan. Wanda idan ba a manta ba a farkon azumi mun kawo muku rasuwar ɗaya daga cikin furodusoshi da masu taimakawa a cikin masana'antar Kannywood, Nura Sharif. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Wanda kuma adadin jaruman da suka rasu a wannan lokaci ya kama mutane guda biyu, maza kenan da mace guda ɗaya. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa ya gafarta musu kamar da ake gani. Idan ba a manta ba ma a baya mun rasa Saratu Gidado a daidai wannan lokacin da azumin ma yake karewa, azumin ƙarshe. To muna addu'a Allah ya ji kansa gabaki da dukkan musulmi gabaki daya. Jaruma dai kamar da ake ganin ta tana fitowa a cikin wannan shiri mai dogon zango da shi ma abokin aikin nata. To dukkan su Allah ya ji kansa ya gafarta musu. Sannan kuma jaruma ta masana'antar Kannywood tana kwance tana ci gaba da neman addu'a a gare ku musulmi, musamman a cikin ƙarshen wannan wata na Ramadan. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wasallim. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah ya biya kowa dukkan bukatun sa, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ya ƙara inganta mana ita.